Ya gode. Kai. Zo mana, zo kai. Zo mana. Ko da garfa mota nan mota ko da mota. Ka san wanda yana neman kuwa? Na ruwa da kake yi ma. Ka ji wannan mahaukacin wanda yana neman ya fi ka ya fi gidan ku ya fi kowa da kowa gidan. Kai ba wanda ya fi ne kowa gidan. Kai wanda ya fi ka ka kawo. Me ya faru ne? Me ya faru? Malam wannan mahaukacin mutum na dauko. Tun ina mun nan ƴan renuwa ne. Tun daga Enugu na dauko shi ba. Da kawo shi nan garin Katsina. Wai ba zai ba kuɗin mota na ba wai sai ya ji ya ga wane ne. Wai idan ya gaji sannan zai zo ba kuɗin mota. Saboda ka ci dan mahaukaciya ne. Ko shine ma zan mai shi mahaukaci. Ke ji wannan? Ka ji mahaukaci da. Ke ji wannan? Kada Allah gafara Allah. Ba ka da kuɗin ka zo tun daga garin Enugu. Ka zo Katsina. Amma kuma baka samu kuɗin da zaka bashi ba. Wallahi tallahi. Ka ji hauka ko? Wa ka zo nema a garin Katsina? Bai sani ba in na faɗa maka you surprise. In na ga maka wannan na nema ta kai maki. Saboda me zai mamaki? Saboda yafi waka yafi banka ba. Ai ya kake yi. Ai ya fi waka yafi banka. Ai ya kake yi. Ni yafi ne yafi wana yafi wana. A to ni bai ba. Ni ba wanda yafi ni. Wane ne ka zo nema? To bari mu hukaci. Mun yala. Ya karcin mahaukaci. Ana nema karcin mahaukaci. Shiru da baki. Wa ka zo ne haka ba zai maka magani amma yau ina neman Alhaji Ibrahim Babangida Tala kai wa Alhaji Ibrahim Babangida Tala Alhaji Ibrahim Babangida Tala kake ne ba kana nufin Alhaji Ibrahim honorable Alhaji Ibrahim Babangida Tala a gidan ku nan fagatin galadiman ka sana hakimin manumfashi shi Allah ya baka albarka shi ba zo mu neman menene ya fara ansa za ya amsa kudu ba in je Alhaji Ibrahim ba wani lokaci ba ya amsa kudu kariya ne sai na baka kudi Allah na ban maka ba ni kudin ba na ban maka ni na wallahi ko ka bani ba sai na baka kudin ko ka ban ba za a saba na ko ka ban ba za a saba ai la kai ka san waye shi ka san waye arziki na lika san ko wannan kai ka san shi to wannan wanda da kake da ina takama da ita shi ya bani kuma abu na biyu ba ka sani ba mata na biyu ya ba su keken dinki duka su biyu a gani suna aiki da shi ni ma ina aiki da mota kwarai kuwa amma na maka farin ciki a to ai dole kan farin ciki Allah ya hada ka da mutum shi yasa nake maka na bar maka kudin motar kariya ne sai na baka kudi to ko ka ba kariya bashi wallahi tallahi sai na baka kudi Allah ba za a saba wallahi na baka kudi kake mun haka ba ya na gode ya hakuri ai ni da kai yanzu kuma mun zama yan uwa namiji akuya nagode ya sai gobe to nagode aha magana Alhaji Ibrahim Babangida Tala ko da